muna yi wa Allah godiya sarki wanda ya hada mu a wannan farfajiya mun hadu a wannan wuri ba komai ba face saboda nuna kauna da soyayya zuwa ga shugaban halitta annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malum masu yi mana zance sun kai matuka, shehunmu ya kora mu ya dai ya jingina mu zuwa ga Allah madaukaki sarki. Allah ya saka mishi da alheri. Abinda idara suka zabi mu yi magana a kai shine mu yi magana a kan haihuwa na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda kurarren lokaci da kuma hanzari da akwai da abinda kuka sani irin yadda muka zamna maulidi tun jiya har zuwa yau da rana da kuma wani aiki da ke gabanmu, za mu yi ƙoƙarin takaitaccen takaitawa. Illa akwai wata magana gaskiya ce ya kamata a faɗe ta. Ina roƙon idaran maulidi a duk inda suke. Mun kira mutane ne su zo su saurari labarin annabi Muhammad. Amma a duk lokacin da maganan zai kai kan manzon Allah, wai lokaci ya kare. Wannan abu yana ci mini tuwo a kwarya. Alal hakika shehunanmu muna roƙonku a komo da lamarin bisa kan asalin shi yadda take jiya. Idan mun hadu saboda annabi Muhammad, amma sai a ce ma mai labarin manzon Allah an ba shi minti 5. To minti 5 dole ya ce Abdullahi Amina sun yi aure, mala'iku sun zo ta sha ruwa an aiki. Wanda shi mai za ka faɗa? A lura da wannan sha'ani yana da muhimmanci kwarai. Yana cin mini tuwo a kwarya. Tun da mun haɗu don manzon Allah ne, to ya kamata maganarmu ya zama na a kan manzon Allah kamar yadda muka ji bakin shehunmu ya kora mu zuwa ga Allah da hadisai na annabi Muhammad. Na farko wannan taro yana da waɗansu maksadi. Babba daga ciki shine nuna kaunanmu ga annabi Muhammad. Na biyu shine kokarin sanar da mutane wane ne annabi Muhammad. Na uku shine mu yi kokari mu yi koyi da annabi Muhammad. Idan wannan ya zama shine hadafi, to kuma ba a yi maganar annabin ba, to ka gani lamarin sai ya zo a kaikaici. Domin mutum idan yana son abu kwarai, to ko da yaushe aksara min zikiri yana yawan ta ambaton abin da yake so. To don haka a takaicin takaitawa, annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisi wanda aka karbo daga cikin littafin Tabarani Tarihil Kabir. Ya rawaito hadisi ta hanyar Urwa daga nana Aisha ta ce, tazakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr miladahuma indi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abu Bakar sun zamna a dakina suka ambaci labarin aihuwansu. Manzo Allah ya koro yadda aka haife shi da shekaran da aka haife shi, yana jin kuma na sayyidina Abubakar. Ta ce annabi ya bar duniya yana da shekara 63, sayyidina Abubakar kuma ya bar duniya yana da shekara 63, domin manzo Allah ya girme shi da shekara 2 da watanni, bayan manzo Allah ya yi halifanci shekara 2 da watanni. Haka na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta fada. Nukdan da abin da yasa na faɗi wannan hadisi shine wato manzo Allah ya zamna ya faɗi labarin aihuwar.
shi yasa fadin labarin aihuwan manzon Allah koyi ne da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ya inganta. Magana na biyu shine mun zamna ne mu gode wa Allah akan samun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu Abu Dawud, Imamu Nisa'i ya rawaici hadisi ta hanyar Muawiya sahabin annabi Muhammad. Yace wata rana kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ruwayar Nisa'i yace kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala halaqatin min ashabihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya tadda sahabbansa sun kewaye wuri sun yi rawar. Faƙala sai ya ce da su ma a jilasakun, me sababin zaman ku a wannan wuri wannan lokaci? Ƙalu sai suka ce, jalasna mun zamna ne, nazkurullaha muna ambaton Allah, wa nahmaduhu muna gode masa, alama hadana lidinihi akan yadda Ubangiji ya shiryar da mu addininsa. Wa manna alaina bika da ni'iman da Allah ya yi muna muka same ka kai annabi Muhammad. To saboda haka zama a gode wa Allah da samun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aiki ne da sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi. Manzo Allah sai ya ce na gama ku da Allah ƙoransi, ba ku zamna don komai ba sai don ambaton Allah da gode ma Allah da samun addini da kuma godiyan Allah kun same ni cikin ku? Suka ce mun ransa da Allah ba abin da ya sa muka zamna shi don wannan. Annabi ya ce ban sa ku kun ransa domin ina tuhuman ku ba. Jibrilu alaihi salam ya zo yanzu ya bani labari ga wayansu bayin Allah cikin masallaci suna yin wani abu, Allah yana alfahari da su a wurin mala'iku, inna Allah yubayi bikumul mala'ika. To duk wanda ya zamna don nuna godiyan Allahnsa da samun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki irin na wayannan sahabbai, wanda hadisi yana rubuce a cikin sunan na Nisa'i. To saboda haka zaman mu muna da dalili a cikin hadisin annabi Muhammad na ambaton labarin aihuwan ya yi da kansa, na zama a gode wa Allah don an same shi, sa'abbansa sun yi, ya yi musu ikrar, bal ya ba su bushara Allah na alfahari da su a cikin mala'iku. Ashe wannan aiki ce ta alheri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ga daman halittan halittu sai ya halici hasken nan nasa kamin ya yi komai. Saboda haka yana nan annabin Allah tun annabi Adamu yana dami a cikin laka. Yana nan annabin Allah tun Adamu na tsakanin gangan jiki da rai. Manzo Allah yana nan sunansa rubuce a al'arshi kamin Adamu ya bude idonsa. Wannan shine hadisin da Imamu Hakim ya rawaito a cikin mustadrak nashi da sanadinsa wanda take mai inganci ta hanyar Abdurrahmani ibn Zaidin ibn Aslam an abihi an jaddihi an Umar ibn Hattabin radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar ya ce yayin da annabi Adamu ya yi kuskure in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce Allah na roƙe ka albarkacin Muhammadu Allah ka yafe mini. Sai Allah ya ce ina ka san Muhammadu ban halice shi ba tukuna. Sai ce yayin da ka halice ni da hannunka lamma khalaqtani bi yadika wa nafata fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fa idza ala kawa'imil arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ce da ka yi ni da hannu ka busa mini rai daga ruhinka
da na bude idona sai na gani gimshikin al'arshi an zana la ilaha illallah muhammadun rasulullah, sai na san shine ahabbul khalqi ilaika, cewa mai wannan sunan da ka hada sunanka da shi ka fi son shi da kowa, don haka na yi kamun kafa da sunan shi ka yafi ni. Allah ya ce ka roƙe ni da sunan shi na yafi maka, in ba don shi ba da ban yi ka ba, walaula muhammadun ma khalaqtuka. Wannan sanadi imamu hakim ya rawaice shi, ya ce wannan shine hadisi da ya fita inganta ta hanyar abdurrahman ibn zaid ibn aslama, da ya karbi wannan hadisi daga babansa, daga kakan shi, daga umar, daga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam. wannan shine abin da ya tabbata. Muslim ya rawaici hadisi daga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana azumi ranar litani, aka tambaye shi mai yasa yake yin azumin litani, yace saboda wannan rana aka haife ni, inji annabi muhammad. duk wanda ya azumin litani ya yi maulidin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam. masu azumin litani ku bari in gyara muku niyan azumin ku, kada ku yi azumin don mujarradin sunna ne annabi na yi, a'a ku yi azumin ne don godiya ga Allah ranar zuwan annabi duniya. wannan shine sirrin azumi na ranar litani, saboda samun annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam a litani. to wannan manzo, wannan halitta, wannan bawa wanda yake Allah bai yi wani kamansa ba, ba a yi gaban shi ba kuma ba za a yi bayansa ba. da Allah ya yi nufin saukansa a duniya, sai ya dunkule nuraniyan nan nashi, ya sa wa Adamu alaihi salatu wassalam. mun fada a wuri da yawa cewa manzon Allah haske ne daga Allah, in ji Allah a suratul ma'ida. Allah yana cewa ya alal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kasiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kasir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. wannan shine abinda Allah ya fada a cikin suratul ma'ida, yana gaya wa yahudu da nasara, manzonmu ya zo muku. to in kaji an ce yahudu da nasara manzo ya zo, to shine muhammadu rasulullah, saboda manzon ya nasara shine annabi isa, bayan shi ba aiko wani mursali ba shi annabi muhammad. to tun da kaji manzo ya zo daga baya, to ana nufin annabi muhammad. ya zo ya yi bayanin abu da yawa da kuke boyewa, wanda ba su da amfani ma ya kau da kai. Allah ya ce ku sani wani babban haske ne ya zo daga gare ni, ya zo tare da littafi mai bayani. wannan littafi shine Qur'ani, wannan haske shine Muhammadu Rasulullah. to wannan haske nasa aka danka wa annabi Adamu. annabi Adamu ya haifi ƴaƴa tagwaye daya 40. namiji guda ya zo a ƙarshe, sunan shi Shisu. wannan haske ya sallake waɗannan dukka tagwaye, bai sauka a wurin kowa ba she a Shisu, saboda shi ne Allah ya zabi ya dauki hasken nan dan Muhammadiyya. daga Shisu hasken ya zo zuwa ga Idris, akwai kakanni tsakani saboda lokacin. daga Idris zuwa Nuhu, daga Nuhu akwai annabi Ibrahim, daga Ibrahim akwai Isma'il, daga Isma'il akwai kakanni zuwa ga Adnan, daga Adnan aka gangaro zuwa ga Abdul Muttalibi. waɗannan kakanni na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowane daya daga cikinsu a zamanin da nuraniyan Muhammadiyya ya shiga a jikin mai shi, to lokacin shine waliyin Allah a duniya da ba irin shi. dukkaninsu baki daya kakkaf Allah ya kiyaye su, ya kiyaye mutuncinsu, ya kiyaye mu'amalarsu ta jinsiya, wanda bai yiwuwa kana uba da za ka haifi annabi ka sadu da wata mace sai dai ta hanyar aure. saboda shi annabi Muhammad yana cewa wulidtu min nikahin la min sifahin, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. yana cewa kakanni na dukkan su baki daya, kowa daga cikinsu aure yayi, milladun adama hatta intahaitu ila abi wa ummi, tun daga annabi Adamu alaihi salatu wassalam
hal na kai lokacin da na shigo tsakanin uwa da uba dukkan su baki ɗaya babu wanda ya taba haƙƙin asha in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayannan kakanni na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kowani daya a zamanin shi mun ce shine babban wali saboda sababbe ne daga Allah. Manzo Allah yana cewa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin in ji annabi Muhammad. Ni zababbe ne cikin zababbu cikin zababbu. Da Allah ya halicci halitta ya kasa su biyu ya zabe ni cikin zababbun. Aka yi su kabilu aka zabe ni cikin mafi alherin kabila. A cikin kabilun aka kawo larabawa aka sa ni cikin mafi alherin su. Larabawa aka yi Qurayshawa aka sa ni mafi alheri. A Qurayshawan ma aka kawo ni a cikin Bani Hashim wanda mun fi kowa in ji annabi Muhammad. Bal manzo Allah ya kai matuka ya ce fa ana khairukum nasaban wa ana khairukum nafsan. In dai rai gare ka to na fi ka ji annabi Muhammad. In dangi gare ka kuma dangi na sun fi dangin kowa. Bal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana khairukum nafsan wa ana khairukum aba. Dukkan ku na fi ku kuma ubana ya fi uban kowa in ji annabi Muhammad. Wannan ai babu mamaki tun da ya haifi dan da ya fi dan kowa to ya fi uban da ya haifi uban kowa. Wannan uba shine Abdullahi yaddaddin bawan Allah zababbin bawan Allah wanda daga gare shi ne wannan haske ta bayyana duniya a bashariya. Allahumma qabra'u al-karim bi harfi shazi من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. A takaicen takaitawa Abdullahi an haife shi tsakanin uwa da uba. Sunan mahaifi Abdullahi kuma an mun tafiran gaba ba gaba ni jawabi waziri. Abdullahi sunan mahaifin shi ka ji da karfi a ji sunan uwarsa fa a'a ka buga ba to jazakallahu khairan kar kai haka mana wannan karatu muka yi ta maimaitawa ai muna son a rike ne ba muna fadi ne don ka manta ba muna son a rike ne. Wannan bawan Allah Abdullahi an haife shi tsakanin iyaye guda biyu Abdul Muttalibi da Fatima su suka haifi mana wannan zabibbin bawan Allah wanda aka sa mai suna Abdullahi. Shi kuma Abdullahi nan a girmansa a rayuwarsa Allah ya kare shi da wata irin mutunci. Yayin da shekarun balaga ta kai gare shi, hasken nan na Muhammadiyya ta bayyana a jikinsa, nuraniyyan ta fito a fili kar hal aka gani, ya cika shekara 25 daidai sai ubansa ya tasar da yi masa aure. Saboda yana da labarin hasken a jikinsu kuma yana hangin hasken nan a jikin Abdullahi. Kamin nan yana da labari a jikokinsa za a yi shi annabin karshe kuma sunan shi Muhammadu. Amma uwarsa za ta fito a cikin kabilan Banu Zuhra. Sai ya ce to watakila ma shi ya haifi annabin bari ya je wurin ya auro. Sai ya je Banu Zuhra ya auro mace sai ya haifi da namiji sai ya sha mishi Hamza. Da ya tashi ma Abdullahi aure sai ya je a wannan wuri da shekara daya ya je ya zabi mishi bauyan Allah zababba uwa wanda ta haifi dan da ba haifi irin shi ba ita ce Amina. Ita Amina kuma waye ubanta yanzu dai ka fada hankalin shi na wani wuri wani ya gaya mishi waye uban Amina. Aminatu bintu masha Allah sunan uwanta jazakallahu khairan Allah ya saka maka da alheri. Ai wanda ya amsa yana rike da speaker ko na san ya san sunan uwarta kuma wannan ma Barratu ya sunan uwar Barratu ta gaya maka sakaran jiyan gano Fatima a kakkai haka Ummi Habiba sunan uwar Ummi Habiba kuma wa Barratu kuma فنور كون الأكوان منه فهو أصل إذا أمسى أبا
فنور كون الأكوان منه فهو أصل لذا أمسى أباها لذا حق الحناء لبنت وهب متى حملته ومظفرت هباها متى حملته رسل أتوها تبشرها كذا الأملاك jazakallahu khairan Allah ya saka maka da alheri almajirai to Allah ku yi hakuri ku yi kokari da wannan sha'ani domin bai yiwuwa muna bukin son annabi amma ba mu san annabi ba bai yiwuwa muna ita gadara mu ne masoyansa mu ne abin kaunansa mu ne kaza mu daga an tambaye ka wani abu game da shi kakannin nan amma kun sa abin da ya kawo wannan matsala nan je wurin aihuwan manzo Allah shi a ce an ba mai aihuwa minti 5 to yaushe yake samun dama ya kira sunan kakannin balle ya faɗi irin abin da suka yi da irin matsayin da suka samu da matsayinsu a duniya yaushe zai samu wannan dama saboda shi dole idaran maulidi ku sake akramaka Allah naibi muna neman hanzari daga yau an ba wani mai haihuwa minti 5 ya ce ban yi Allahu akbar ba ai sha'anin yaya ne dalili ya naibi akramaka Allah idaran maulidi a ko ina muna roƙon gafara a sake mana wannan sa'i in ana so in zo a fara yin haihuwa bayan shi akwai wani magana a je a yi ta yi amma sai a ja lokaci sai lokacin haihuwan ya je sai a ce wai minti 5 to yaushe ya samu wannan shine sababi yasa in ba ka nan ba da ai kowa ma ya san wayannan kakanni alal akalla zuwa adnan ne mutane sun riga sun addace shi wannan babu tambaba babu shakka a diwanin da ake ta karantawa da menene wala mun shehu radiyallahu anhu bai fada dangane da irin wayannan ba to amma ka gani yana da ban mamaki kwarai da gaske wannan magana na fade shi munasaba daban-daban guda 3 zuwa na ganan nan kawai na faɗi sunan iyayen manzon Allah da uwarsa da uwarsa na faɗi sunan uwar Amina da uwarta da uwarta amma har yanzu kuma wannan sai ka ce a sha ruwan shushaye wannan ba ta dace ba jikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan Amina bauyan Allah aka zamo wanda ta zamo sababi ta daukan wannan haske ta nurul muhammadiyya kun sani Abdullahi yayin da wannan haske ya tasan masa akwai wata bauyan Allah wannan bauya Allah mai asali a wurin dan uwanta Warakatu ibnu Nawfal ta samu labarin lokacin bayyanan annabin karshen zamani ya zo tana jin maganganu a bakinsa iri daban-daban don ya karanta littattafan mutane da ita da Warakatu ibnu Nawfal ubansu guda sai sa ba mata ne kawai a waje kamar yadda ake fadi wai wata karuwa ta neme shi a'a ta fi karfin karuwa nuraniyan muhammadiyya da ta gani a wurin ta doko saboda mace ɗaya mai asali a cikin Qurayshawa ita wannan bauyan Allah yar Nawfal din Nawfal dan Asad dan Abdul Uzza shine dan Kusayyi dan Kilab kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don haka tana gamuwa da dangantaka da Annabi ta hanyar Kusayyi sai sa gidansu ba karamin gida ba ita ne ta ce don Allah bawan Allah ya Abdullahi ka san akwai zumunci tsakanin mu bari mu yi auren zumunci yace da ka ni da babana za mu wani wuri in mun dawo rakumi 100 fa zan baka ba kai zaka bani sadaki ba ni na baka rakumi 100 Abdullahi ya ce a'a ke dai dakata baba ya ce in raka shi wani wuri har dai mu je mu komo ta ce to ba laifi kai dai yau da dare ka zo rakumi da 100 zan baka ka kwana guda daya wanda kawai nake so ka kwana wuri na wuri sai Abdullahi ya bata rai ya ce da ita bauyan Allah ammal haramu fal mamatu duna zancen aure ne bari jin dawo amma maganar haram wallahi gara mutu kullum muna tambayan wannan kwashe mutumin da aka ce za a bashi rakumi 100 ya kwanta bayan mace mai kyau mai mutunci mai asali ya ce wai wannan abu haramun ne kuma da ya yi haramun din gara ya mutu don Allah a cikin kuwa ke da imanin irin wannan mutum a yau dinna
ya sa shi wuta malam. To ba laifi mun fita shi mun kai shi inda Allah ya kai shi. Don Allah a cikin ku a yau dinnan wake da irin imanin wanga mutum wanda abuka ya gane haramun ne ya ce wallahi da ya yi haramun gara ya mutu. Waye a cikin ku yanzu zai samu haramun ya kyale? Balle ma aikin da aka nemi yin nan akwai masu biyan kudi ne na su yi ba su za ba kudi ba. Ko ba haka nan ba? Ana nan ko ba nan? Allah ka ji tausayin mu. To wannan ya isa ka gane imanin wannan. In ji mai arwalul bayan ya ce a wannan wuri a cikin suratul bakara karkashin ayan wala tus'al an ashabil jahim wanda suka fassara cikin Abdullahi da ya doko wannan magana ya rusa shi baki daya sai ya ce wannan kalma ta Abdullahi ya nuna maka wannan mutum ya nuna wata mutunci ta musamman a cikin zuciyar shi wannan dalili ne akan lafiyayyen akida da ke zuciyar Abdullahi saboda haramun gara mutuwa don Allah tsakanin kowa zai ga haramun ba ma ya ce zai yi ya wuce ba a ce ko kai haramun ko ka mutu jama'a me ya faru me zai faru ai ko shari'a mu ma ya baka dama kai haramun kar ka mutu ko a musuluncin mu ga giya shi kada ne abinda zaka sha in ba wannan ba kishi ruwa zai kashe ka musulunci ya kyale ka sha ko ba haka nan ba to amma shi ya garbu da wannan da dukiyan da matan ya kalli Allah ya ce da ya yi wannan gara ya mutu amma wai kai ka fi shi imani Allah ya kiyaye wannan tafiya da aka tafi da shi aka auro mai mata wannan mata ita ce Amina daren da ya kwanta da ita wannan dare nuraniya na Muhammadiyya ya koma a jikinta za ku gani a cikin littattafan sira ya koma wurin matar wancan da za ta bashi rakumi dari ba ya koma don kwanciyan bane ya koma don auren saboda da farko aure ta nema saboda shi a kiyaye wannan fahimta da kyau da ya koma sai ta ce ai abin da na gani nake nema ya fita wurin ka ya koma can yau ban bukatar ka kuma sai sa wannan mata she ku sani ta san abin da take yi ba mata ce na waje haka kawai ba to Amina Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda da ta dauki cikin wannan shugaba a bayan wata biyu akan maganan da ya fi inganci a bayan wata biyu ya tafi fatauci Allah ya karbi ransa a wurin nan ajalinsa ya zo ta yi bakin cikin rashin mijinta amma Allah madaukakin sarki ya awwada mata alheri da ya fi wannan shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk wani wahalar ciki da gajiya da damuwa da mata ke ji na Amina ta ce ba abin da na taba jin wannan a duk lokacin da na yi bacci na ya fi falkawa na daɗi saboda a cikin bacci nakan samu bisharati iri wanda ban son ma in falka wa'annan rukuya rayuwar Amina baki daya sai da ta ga komai na annabi Muhammad har zuwa ranar da Allah zai aiko shi sai da aka nuna mata saboda shi manzo Allah ya tabbatar da rukuyan Amina radiyallahu anha a cikin hadisi yayin da wani sahabi ya tambaye shi menene farkon sha'aninka manzo Allah sai yayi irin nashi ladabi yadda ya saba kamar yadda aka gaya mana na Shehu Musabi Shaban ya samu duk abin da ake son a samu amma yayi shiru kuma ya zamna amma da Allah ke so ya san shi ai mun san shi ko ba haka nan ba to shikenan sai ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon lamarina addu'an annabi Ibrahim da'awatu jaddi Ibrahim wa bushra Isa wa ru'ya ummi inji annabi Muhammad saboda shi wannan uwa ranar da za ta bar duniya a wani kauye abuwa ta tafi da manzon Allah Madina yana shekara 6 tana dawowa ciwon ajali ya kama ta sai ta kama manzon Allah ta kalle shi yana da shekara 6 tare da wata kuyanga da uban shi ya bar mishi ana ce da ita Suwaiba sai ta kalle shi ta duba goshin shi duk abin da ta gani ruya na sha'anin shi sai ya bayyana a hidonta sai ta ce in sahama absartu fil manami fa anta mab'usin ila al-anami in dai abin da na gani a bacci ya tabbata to kai za a aika wa duniya kai Muhammadu Rasulullah wannan bauyan Allah abin da ta fada kenan hal ya kai cikin dogon wakenta tana cewa kowane mai rai zai mutu kowane abu sabo wata rana zai sufa
ni yau zan mutu amma na bar suna na bayana saboda na aifi salkake wulittu tuhran in ji ta abinda ta fada kenan na aifi salkakakke sa'annan kuma na bar zikira bayana in ji na Amina. Wannan kalma shine ta fada ta koma zuwa ga Allah. Wannan ya ishe ka ka gane da wani abu ta mutu. A cikin wayannan wake da ta yi ta mishi ta yi wa manzo Allah nasiha ya kai inda take ce da shi Allah Allah fil asnami, ina yi maka kashedi ka kiyaye gumaka ban dini abikal barru Ibrahimi, ka girka addinin babanka nagartacce annabi Ibrahim. Wannan shine akidan na Amina radiyallahu ta'ala anha da wannan tabar duniya. Amma hadisin Muslim mun sa mishi cross. Wannan mun riga mun kare da wannan hadisai guda biyu duka mun kare. Lakin in ba don lokaci ba da mun fira kuma ina da lecture don shi bari dan dakata haka. Wannan ciki ya zamana cikin na Amina wata 9 kamar kowa. Wannan shine abinda malamai suka fi yawan fadi. Amma abinda aka lura da diddigen lissafi sati hudu ne aka kidaya ba full wata ne yakan cika ba. Saboda shi yasa in ka dauki lokacin dating auren zuwa lokacin aihuwa in ka yi shi sati hudu daidai ka same shi daidai ya faɗi 12 ga watan Rabiul Awwal. Amma da za ka mai da shi full wata sai ka ga da aihuwan nan ya yi a little bit jinkir ya yi very earlier than normal. Amma wanga wani lissafi ne Allah ba mu karatu wata rana mun yi wannan karatu wanda kuka ba mai aifuwa dama mun yi wannan karatu mutane su gane wannan yadda abin nan ya faru. Wannan bauyan Allah haka ta zamna a kowace wata tana samun bisharat daga Allah madaukakin sarki haka a kowane dare har cikin nan ya zo kai wata 9 da wata 9 ya kai ya dace a cikin watan Rabiul Awwal yana da kwana 12 a ranar La'ad ana gari ya waye litani. A wannan lokaci ne a cikin dare sai ta ji alaman motsin ciki a labarin aihuwa yana son ya zo mata. To lokacin sai ta ji damuwa da yake ba kowa tare da ita kuma bata taba aihuwa ba bata san me zai same ta a wannan lokaci ba. Wannan damuwa da ta fara ji Allah madaukakin sarki sai ya bayyanar da wata haske ta musamman a cikin dakinta. A cikin matan da suka karbi aihuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwan Abdurrahman ibn Aufin tana ba da labari sababin ma ta gane wani abu na faruwa. Ta ce rannan sama ya cika da dukkanin taurarai kuma ta ga tauraron suna wani irin haske suna saukowa sannu suna fuskar